wato ɗan liti wato an sha gwagwarmaya da lokacin da ina cikin malantana an sha gwagwarmaya akwai wani dare ya yi dare talatilin dare fa ina gaya maka ina zaune saman buzuna ina lamizi in lamizo ba kawai sai ga saukan aljanu guda 69 ba wani aljanu 69 suka sauko wanga ya shuro wancan ya cizo wancan ya yakusho in na lamuzo ina haka tuf ko da zan yi tuf 15 sun gudu in lamuzo in yi tuf ko da zan yi tuf 20 sun gudu in lamuzo kai sai da ta kai ƙarshe ko da na duba aljanun nan suna haka duk sun ƙone wallahi an sha koko mai ina gaya maka gaskiya haka ina to ni ma ga wani dan tarihi na zan baka ka san kowa da irin tashi baiwa haka ina ka san kakana sarkin ruwa na ka san dai abin da an maliya ko na san maliya bahar maliya yawwa ne te canzan tsallaka teku ruwa na ha masu yawa shin za ka tsallaka teku cikin jirgi ko ko saman jirgin sama ne te bakin teku bakin ganga wato da ruwa ɗaya adda wuya sai ga ni tsakiyar teku na tsaya dan yi wanka dago kaina kenan cikin ruwa sai na ga wani katon kihi ya twala baki ne haka baki ne kana cewa an buɗe ma dam ɗin ruwa ka je wadda dam ɗin ruwa yake tsoko to kana cewa baki ne a haka nan ba a take ba ni shiga cikin ruwa ni sake nocewa kihin ga ya noce da ni da shi ke jirɗe maka in bugo shi ya bugo ni muna yi ta tadda gumuwa kana ce kana ganin wadda ruwa ka kuga suna mina yaya kushi nan take mun ka sake nocewa da ko da an ka koma na kai bakin gangani na ka shiga wate wurin nan duk da kai domin haka ne kuma kake nan baka ji abin cewa ba hawa dan liti dube ni da kyau baka gani da hijabi ba bale ka tsara ni ni kuma da jela har gane ni zaka guga na kaya ni zaka ce ma ai da bakakin ai da ni sun taho kwara ta ba yan kaya ke su to mi haka ni ai ko ta haka ta wadi yana jakka baya ba ta ce min wai bakakin ai da sun zo ka guda wallahi to ni dai na fahimci matasan yanzu ƙarya babu abinda suka samu gaba sai ƙarya ku kuma da tijawa ba ku ba ƙarya ba ku kuna cewa mutane ƙarya matsalatan ba ƙaryan banza kana hama da ƙaryan banza kana hama da Ha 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 ha!